Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin shirin daga bakin jama'a. A yau tambayar mu ita ce, idan ka zama shugaban kasar Najeriya menene abun farko da zaka fara aiwatarwa? Ni ne naku, Nafisat Alkasim. Ku biyo mu domin ku ji daga bakin jama'a. Me sunan malamu? Sunana Sunusi Abubakar. Malam Sunusi Abubakar, a yau idan ka zama shugaban kasa menene abun da zaka fara aiwatarwa? To, abin da zan fara aiwatarwa in Allah ya bani shugabancin kasar nan, na farko zan kula da matasa. Domin matasa su ne kashin bayan al'umma. Duk ranar da aka waye gari aka ce matasa babu aikin yi, na farko zaki samu kidnapping, zaki samu fashi da makami da sauran abubuwa barkatai da harkar daba. Wannan abin shi zan mai da hankali a kai. Sannan kuma zan dauko kamar da abokin wannan dina da ya ji yayi magana, zan dauko tsohuwa a danja ta Umar Musa Raduwa. Dan da a ce an dauko wannan tsohuwar ajanda an dora da tuni ba haka muka waye gari ba arewa. Mun gode Malam Sunusi. Thank you. Me su da malamu? Sunana Habibu Sa'idu Ali Kwarasauna. Kaifa? Ni sunana Gambar Shira. So a yau idan kuka zama shugaban kasa menene abin da za ku fara aiwatarwa? Gaskiya idan samu shugabancin kasa zan fara duba talaka ne, saboda talaka gaskiya yake cikin wani hali yanzu. Majority dama abin da talaka yake ciki matsin da yake yanzu shi ke kawo yawancin sace-sace nan da wannan ke jana fiye ɗin. Amma idan Allah ya tabbatar da ni a shugabancin kasa zan fara duba talaka ne tukunan kuma bayan wasu abubuwa da rai. Kaifa? To ni idan na samu shugabancin Najeriya zan ɗau ajanda guda biyu, bangaren tsaro da kuma bangaren abinci. Duk inda aka samu inda ake tashi-tashen hankula da wani zan yi kokari a samu zaman lafiya. Sannan kuma duk inda na ga ana fama da bangaren abubuwa ta yunwa da wayi zan kokari in yi odar abinci na gwamnati inda kowa zai wadata a sai farashi da sauki. Wannan shi ne. Shi ke domin gode. Ya sunan baba? Ayuba Musa. Malam Ayuba Musa, a yau idan ka zama shugaban kasa menene abin da za ka fara aiwatarwa? Idan shugaban abin zan fara yi ƙarfafa noma da taki na zamani da kawo zaman lafiya a ƙasa da kwanciyar hankali da ƙarfafa kasuwancin jihar Kano mai amfani. Domin yanzu masu noma a ƙauyuka taki ya tsangwale abin za mu siya 3,000 da yanzu 20,018. Kaga wannan wata hana mu noma, amma ba don haka ba mu Audu Bako Allah ya gafarta mu, Allah ya gafarta mu, ya gina mana ƙasa da madamai da muke ayyuka, mu kawo mu shinkafa, mu alkama, mu tumatir, mu tattasai, mu albasa, mu yalo, mu kwamba, mu jambo, mu attarugu, duk a jihar Kano da wannan arzikin. Amma taki ya tsangwala mana, shi ne yake zuwa Allah ya bamu shugabancin Najeriya mai adalci, mu yi kuka a bamu wannan an gama da mu a Najeriya. To shi ke nan mun gode bayan. Me sunan malamin? To assalamu alaikum, sunana Shamsuddin Hamisu. Malam Shamsu, a yau idan ka zama shugaban kasa menene abin da zaka fara aiwatarwa? To yau idan aka waye gari aka ce na zama shugaban kasar Najeriya, to abin da zan fara yi wa 'yan Najeriya na farko zan fara yin kokarin yadda zan kawo musu zaman lafiya. Na farko kenan. Na biyu zan yi kokarin yadda zan samar musu aikin yi, yaƙi da rashawa da kuma yayin kamar yadda za a cire matasa daga talauci. Zan yi kokarin wayar da kan matasa yadda za a su rabu da talauci. Shikenan iya abin da zaka iya yi kenan? Ina da ta zaki kara kina tambaya ina baki amsa. A'a, ai tambayan ka ne menene abin da zaka fara aiwatarwa? Abin da zan fara kamar yadda na baki labari, na farko zan yi kokarin kawo Najeriya zaman lafiya. Na biyu zan yi kokari na yaƙi da cin hanci da rashawa. Na biyu zan yi kokari na nema matasa aikin yi domin su daina zaman banza. Zaman banza ba shi da amfani. Domin shi yake kawo mana kidnapping, sace-sace, kwacen waya. Kina tafi a dai so yanzu ya kwace miki waya, ba komai yake kawo shi ba, kuma kamar zaman banza shi yake kawo shi. To shi kenan mun gode Malam Shamsu, Allah ya saka da alkhairi. Menene sunan malamin? Sunana Abdullahi Sani Umar. Malam Sani Umar, menene zaka fara aiwatarwa idan ka zama shugaban kasa a yau? To alhamdulillah, farko dai abin da zan fara yi
zan samarwa da matasa aikin a basu ilimi, sakamakon cewar duk al'ummar da ba ta da ilimi ba ta da aikin yi to ta zama koma baya. Kasancewar yanzu muna da matasa da yawa, kullum population din mu ƙara ƙaruwa yake, amma kuma ba mu da abin yi. To rashin wannan abubuwan zai iya haddasa mana komai da komai da muke da shi. Misali kamar ni yanzu sana'ar hannu nake, kuma sana'ar nan akwai abubuwan da yawa muna so mu aiwatar, ba mu da su a nan saboda ba a ba mu ilimin da za mu samar da su ba, komai shigo mana da su ake. To idan Allah ya samu na samu wannan damar, to abunda ni matasa ma za su fi yawa a cikin gwamnati ta. To mun gode malam, Allah ya saka da. Me suna malamin? Sunana Abdulkarim Abubakar Rabo. Malam Abdulkarim, menene abin da zaka fara aiwatarwa idan ka zama shugaban kasa? Gaskiya ne. Ni dai abin da nake gani a game da yadda zai researches a ɗaki, idan na ce na zama president ɗin Najeriya, da akwai ɓangarori guda uku wanda they are the most basic fact wanda zan ɗauke su ne wanda zan ji da su in Allah da ina tunanin wannan za su taimaka sosai. Ɓangare na farko shine agriculture. Idan na ɗauki agriculture, wato ɓangaren abinci kenan. A ƙasa idan abinci ya wadata shine hankalin mutane ma zai dawo jikinsu. Idan ya kasance yanzu gwamnati ta ɗauki ɓangaren agriculture, za ta ba wa mutane iri, misali ta sayar musu a price mai sauƙi, sannan za ta ba su taki, su inganta nomansu, in sun kawo su siya da arha sosai, sannan su adana a rumbun gwamnati. Idan ya kasance mutane sun shiga cikin wani recession haka ko wani matsala, a ɗauko shi a kawo a ringa siyarwa a cikin farashi mai sauki. Wannan zai taimaka wa ƙasa sosai, ya kasance ba yunwa a ƙasa, ba almajirci, sannan ba wasu matsaltsalu haka manya. Wannan ma zai rage ta'addanci da sauransu. Sannan ɓangare na biyu aka ce ilimi. Gaskiya ilimi yana buƙatar a tallafa mai sosai kwarai da gaske a ƙasar nan, saboda mai idan muka ɗauki ɓangaren ilimi, duk wata ƙasa da ta ci gaba a doron duniya da ilimi ta ci gaba. Idan muka ɗauki Amerika da sauran ƙasashe da koma ina ne da ilimi suka ci gaba, saboda misalin ne idan ka je za ka ga yanayin kullum ƙara ci gaba suke wurin gine-ginen gidajensu, ɓangaren kwamfutocin garinsu, ɓangaren yace ɗalibansu suke ɗaukar ilimi da komai ana bunƙasa shi. Yanzu misali a university sai ka ga aji, yawancin university yanzu suna ɗaukar ɗalibai wanda suka fi ƙarfin yawansu, kawai ƙoƙari suke yi. Amma sai ka ga wani ma har ya je ya gama university bai shiga class ba aji comfortable class wanda zai ɗauki lecture mai kyau. Sannan an je magana yin jarabawa, mun yawan da ya kamata a ringa duba universities, ana ƙara girman classes da theaters saboda ɗaukar karatu ya wadata. Sannan ya kasance an je wani ɗaukar class mutum 3,000 da su exam, amma kuma kwamfutocin guda 300 ne. Wasu sai su kai 12 na dare suna kan layi, ana turereniya, wadda kamata a ce education an faɗaɗa shi, kuma gwamnati ba abin da ya fi ƙarfin gwamnati za ta iya wannan. Sannan abu na gaba, ina ganin bayan manoma wato farmers kenan, ya kasance teachers da kuma sauran wasu wanda suke yin aikin gwamnati, ya kasance an karfafa musu gwiwa ta hanyar ba su mai wadataccen salari, wanda shi ma gwamnati za ta iya wannan. Idan ya kasance yanzu an wadata teachers da salari mai kyau, to teachers din nan ba za su samu kyamawa wurin su ga sun taho sun ba da gudunmuwar su kwarai da gaske wurin su gina, su sa zil din san kasa a cikin ran 'yan kasa, wanda za su taso da san kasarsu da kishin kasarsu saboda su amfana wa kasarsu wani abu in Allah ya kai su wani matsayi na nan gaba. To ni shi ne abin da Malam Rabiu, a yau kai ne shugaban kasa, me za ka fara aiwatarwa idan ka zama shugaban kasa? To ni idan Allah ya sa na zama shugaban kasa, farko abin da zan fara yi, zan fara gyara bangaren tsaro. Idan aka gyara bangaren tsaro, sannan kuma sai a koma harkar ilimi, domin ilimi shine muhimmanci a cikin al'umma. Daga nan kuma sai a koma bangaren lafiya, shi ma domin a inganta shi, domin har yanzu ana samun kurakurai a ciki, duk da alhamdulillah
yanzu samun wannan shugaba namu mai albarka komai an fara gyaggyara, amma dai duk da haka akwai saura. Muna fatan kuma Allah zai ba shi ikon ci gaba da aikatawa. Amu mun gode. Me sunan babu? Sunana Rabi'u Muhammad. Rabi Muhammad, a yau idan ka zama shugaban kasa menene abin da za ka fara aiwatarwa? Ni idan Allah ya sa ce ko ni ko wanda zan je shawara ya zama ga shugaban kasa kawai gyara mana wutar lantarki da zaman lafiya shine tsaro. Ni iya abin da zan iya taimaka a kasar nan tawa kenan. To shi kenan mun gode baba. Me sunan baban? Sunana Usman Inoringin. Malam Usman Inoringin, a yau idan ka zama shugaban kasa menene abin da zaka fara aiwatarwa? Tsakani da Allah ni dai abin da ya fi damuna a zuciyata ina zama shugaban kasa tsaro ne a gabana. Da ina so a ce na kare rayukan al'umma na kasar nan. To shine abin da ke ci mutuwa ƙwarya. Ba wani abu da ya dame ni irin ga an zauna lafiya. In samu tsaro kowane state ya zauna an zauna lafiya. Saboda kai nan bai da amfani. Shi ne abin da yake damuna a kan shugabanci ne yanzu. In na zama shugaban kasa shi ne aikina na farko wanda zan yi kenan don mu samu zaman lafiya. To shi kenan mun gode baba, thank you. Me sunan malam? Sunana Muhammad Yahaya Inuwa kamar yadda aka sani. Malam Muhammad Yahaya, menene abin da za ka fara aiwatarwa idan ka zama shugaban kasar Najeriya? Allah bai iko, Allah ba mu dama. So da farko dai kusan abubuwa na sai akwai ilimi, akwai security, akwai noma, akwai inganta lafiya, sannan sai hanyoyi. Wannan su ne ginshikin achievement na gwamnati, kowace irin gwamnati ce. In har ta rasa wayannan to gaskiya tana da poor background, gaba ɗaya ma ba za ta yi wani armashi ba. So abin da ya fi damun mu yanzu matsalar tsaro ce mun kalla. Saboda da rashin tsaron nan ake zuwa a kashe 'yan uwanmu Zamfara, Katsina, a Kaduna. Da rashin tsaron nan ake samun kidnappers suna daukan mutane. Haka za da rashin tsaron kana zaune wani zai zo cire maka wuka ya karbi wayarka ko kuma kudin da yake jikinka ko kuma ya illata ka. Tunda har ta kai a cikin gosulo yanzu ana samun wasu bata gari marasa tarbiyya suna zare wukake suna bin gosulo a inda motoci suke taruwa ko wa da sau ku ba mu waya kafin ma kai yunkurin bayarwa sai a buga maka wuka a cinye ko kuma wani bida ko kuma wani abu makamancin haka. So tsaro shine ginshikin komai. Idan har aka ce da tsaro to lafiya za ta inganta, noma za a samu noma. To yanzu shikenan mukaddara babu tsaron shi ya hana mutanen Zamfara noma saboda rashin tsaron gonakan suna cikin daji, kana jin tsoro ka shiga wani bafulata ne ya je dauke ka ya nemi naira miliyan 10. Karshe ma na ga abin makaman ciniki ne, ana sakowa an nemi kudin babu a wajen ka ana sakowa har 10,000 ana iya ba ruwa mutum ya fito. To wani irin lalacewa ce wannan? Rashin security shine duk yake sake tabarbara al'amura duka a cikin kasar nan gaba daya. Amma abu mafi ban mamaki shine last time an yi magana NSAS din nan. So a NSAS din nan ni ifa waya shugaban kasa ni bai kamata a ce an soke SAS ba. Abin da ya kamata a yi shine duk wani aiki da ka sani na gwamnati ne ko kuma na wasu communities ne, so akwai ana iya samun baragurba a ciki. Kuma idan ka ce a nemo maka wannan baragurbi za a iya samu su ko a ina suke. To a cikin SAS su waye baragurbi wanda ake ganin suna matratin mutane su ya kamata a ce an tato an yi dismissal ɗinsu ko kuma a kai su wani department daban, sannan a kawo wasu fresh kuma a cikin tunda da 'yan sanda ne a kawo fresh kuma shikenan sai a zo a ba su orientation sai zo su joinin da wannan. Amma 23 years experience is quite different than 1 year ko kuma 3 months to 2 months experience kamar yadda yanzu aka kirkiri swag din nan. To swag yaushe aka ba su training, yaushe suka samu gogewa, yaushe suka zo suka rike al'amura. Yanzu sakamakon rashin wannan SAS din last time abin da ya faru a Kano duba ce gani rashin security ne. Tun daga gadon kaya aka samu 'yan fashi sun je shagunan mutane da bindiga su biyar a cikin gab suka yi fashi a wajen. Signal ta zo ta samu har na Shagari Quarters aka zo, tun daga gadon kaya haka suka zo har Shagari Quarters babu wani wanda ya tare su a hanya, babu wani wanda kuma signal tashi sai ta isa koina.
babu wani wanda ya tare, suka zo har Shagari Quarters kuma suka zo suka shiga cikin ɗakin wani mai POS har ma yake ba da bayanin cewa kafin ma su shigo shagonsa congestion ya yi yawa sai da suka fito a cikin motocinsu da bindiga mafti suka hau kan titi suka ba da hannu aka samu saukin gosulo sannan suka shiga cikin shagon suka yi harbin bindiga sama sannan kowa ya kwanta suka kwaci abin da za su kwata sun kai 30 minutes suna operation din babu wani wanda ya kawo dauki. Idan ka ce vigilante me zai iya yi? Yana rike da gora ko kuma adda me zai yi mai bindiga? Dole rashin wannan mu abin da muka kawo gaskiya rashin sas din nan ne a cikin Kano State abin da ya kawo mana irin wannan bala'in kenan. To shi kenan mun gode wa bayaninka Allah ya saka.